ga barawo yahudu ba, makaho idan ga bai ga barawo bature ba, makaho idan ga bai ga barawon da ya kasara Najeriya Inyamurin Buhari ba, sai balalo ba ne na ɗauka haji ba ne ko za a haka sata tura da ta balalo ɗin a wayan da yake faɗa to shi balalo ɗin ne a gona ba barawo ba ne so da haka ni wa'azi nake musu duk inda na zo ne musu faɗa sai na ce Allah ke goma yi sai za ka tuke su don me za ka cuce su idan kuna karɓar kudin tura sun shiga cikin su kuna barna baturiya da bature nawa aka turo afirka suka ta cutar mutane duk idan ka bai ga ɗaya ba sai almajiri za ka cuta sai almajiri za ka cuta to mu ba ɓarayi ba ne mu ba 'yan tambara ba ne kuma mu ka titin hausa ne ya alamai ana kaza kaza to a ba ubanka wai yanzu tambayar da nake yi da shek Aliyu Sarki ku tambaye shi wallahi zai shiga wani kwamiti na binciken barayi kiristoci a Najeriya a wata jiha abinda aka sata aka ba su da sunan coci wato an shekara 40 ba a ba musulmi ɗaya bisa 10 sa ba ne za ka zo kana ɗaukar makarantar a kan ƙarya ka ki taɓa sunan mu sai kana taɓa sunan balala kuma mu kake so ka zaga wasu balalo na zaga zagan da kuke mu na muku faɗa kuna jin naushi na mu ba za mu yarda a cuce ku ba yawa da ɗaukan wannan ɗaukan alhaki ba ka ga ya mana Buhari ba wanda barna da yawa a Najeriya za a shekara 50 ba a warware ba sunan wannan ma balalo bai abin cikin naka ba cikin ka banda kafirai domin nan yaran da suke tafiya kan nasar wai kowane kuɗi tura wannan ba su ba ku in ba ku manta ba akwai wani yara mu a Kano da suka zo suna zagin ganduje sai da zo ne wa'azi a kai na ce ɓarayin da yake ruƙaƙo da kuke sani na kafirai ba kuka wa shan sai a kan na faɗa kuma da yake ba zai ne kuna cin haushi na gaskiya na ke gana za ku matasa Allah kika masa ita hasan wallahi su kuka karatu wallahi mutanen banzan nan wayar musu da kai ba abin da bature zai ba ga wani nan ma ina jin da ke ko musulmi ne ko ba musulmi kuma da turanci yake magana da ku rushe ƙasar ku rushe harshen ku wai har wani shege yana zagina wani ba na jin turanci da su tuna wa alai kuma wani zaka jire bayyata da shi a turanci sai ya shekara 10 yana karatu a buka ba da alfahari ba profeso a jami'o'i a jin ba ɗaya da kai to nawa na maimaita shekara sai bar harshen mu mai albarka wanda ko tafiya gida za mu yi a Hausa sai ce Allah ka tashe mu lafiya wato da sai ce good night na sai na sunan Allah na wafa da ne mai kyau ina za ku dage na ka turanci bayan baba ji sai na saka Allah ya sa wannan abin da suka faɗa a kan malam balalo Allah ya sa ya kai su kotu Allah ya sa ya kada su kuma ko shi mun kai ka tsoro ya ce ba a abin da nan mutu ya jama'a musulmi ka shiga wannan kar ka ji tsoron su kar ka ji tsoron su zanen banza ɓarayin banza ba ba ganin laifi sai a wajen uban ko uwarku ko ƙasarku wani ya fito yana da na je bayan sai an yana gira suna faɗa ya zo ce wajen amurka da ya same ku ne ko idan kuka je ƙasar turai a ce muku foreigners amma ba turai ya zo ƙasar ku a ce manyan masu bincike mu a ƙasar su foreigners su a ƙasar su dogagun masu bincike wani mana irin su mato bisa da abin da mutumin afirka yi ko asiya ko musulmi ya yi ba za su ambata ba amma duk da balbalansu sai su ce su ne manya na karewa mutanen Nijar fatan alheri ga shi nan
sun ɓalle igiyar bauta sun samu ɗanci sun kone faransa da rushe ta marasa kirkin ciki tsora da jama'a kan wani dan ɗari ɗan sako dan ya taɓa jin sunan ɗahir wafi yana cewa ya zaki balalar da shi ma aiki wata rana ya ce wai kaza kaza ya faɗa da ya kuma ta wata ta gashi balalar da yake yana da hakuri da ya zo zai yi wa wani ɗahir wafi rabi sai ya ce to shi faɗansa ne ai mun san wannan ma wallahi malam balalar ka daina yadda ana taɓa maka tarihi ba kyau ina roƙon Allah ya kare ka ya raba kudda abin da ba daidai ba wato wanda ya kasance ko kusa ko nesa Allah ke ko ba Allah kare kasar Afirka Allah tsare kasar Asiya Allah tsare Australia Allah ya tsare kasar Turai Allah ya tsare America Allah ya tsare America ta kudu duk wanda zai yake da adalci da musulunci a dukkan fadin duniya Allah ya taimake su wanda ba su da kyan Allah ka buɗe musu kofa su dawo kan hanya kar ku yi wasa da tarihi wani ya taje balbala muku kuma an bincika ya zama fa ba sai ka daure hada wa sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum.